ke inda tuna sai in ji na fara zama domin kin halin ki domin kin surin ki domin kin tafiya shararin mu ga wannan tabbas sun fitar da wagogi a lokaci dai kuma masu mutakar dadi masu rawa nan mu a kaku da bi tabbas suna mutakar kokari a wannan shekara ta 2021 duba da yanayin inda mawakan suke fitar da wakoki masu matsagar daɗi masu rantsuwa na tabbatar cewa masu yanzu suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel din Tamin Aroka TV dan waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel din muna roƙon ka da abun da danna mana alamar na subscribe da alamar garaurawa da kuma alamar like domin ta hakan ne zaka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel din da ba za mu sama kowace waka ko wani fasi a cikin wannan jarumai kuma idan ka ji ta ka tantance gwanin ka a kasan comment ma duka kai mana comment da ra'ayinka a kasan wannan comment ma duka kai mana comment da gwanin ka wannan ya burge ka fagen wakoki da yake fitowa na tabbatar cewa masoyansu za su zo su yi mana comment din da ra'ayin nasu a kasan wannan video na tabbatar cewa za ka so ma kai share din wannan video zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook bayan ka saurari waka ko wannan fasi waki a cikin wannan hazu kai fasi wannan sun kadade suna fafa da wakoki musamman wakoki wani aka fi sani wata kanana na tabbatar cewa za ma ka so ka share din wannan video zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook mun ko in ka saurari wakokin su tabbata za ka tabbatar da cewa sun yi matukar kokari musamman a wannan shekara ta 2020 bayan mun samu waka don wa kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waka da muka samu a cikin wannan channel kuma kai mana share din wannan video zuwa group din ka na WhatsApp da na Facebook ba tare da ja bidan babara mu sama waka wata kan audio bai to haka zalika don idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamun subscribe da alamar karawa haka zalika zamu yi ya fagen haziki fa shi wannan aka fi sani da waka ko wannan fa shi na tabbatar cewa kai ma zaka so kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din Tamiya na tabbatar cewa ka saurari wannan waka kuma na tabbatar cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayin ka a cikin wannan channel din Tamiya barkan mu duk sun anan muka lokacin bidiyo amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamar subscribe da alamar karawa idan kuma ka dade da ziyartar mu kadan alamar like mun gode su sai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din Tamiya barkan mu duk sun anan muka lokacin bidiyo amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamar subscribe da alamar karawa idan kuma ka dade da ziyartar mu kadan alamar like mun gode su sai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din Tamiya barkan mu na tabbatar cewa ka saurari wannan waka kuma na tabbatar cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din Tamiya barkan shararai fitace wannan fitacen wage ke takarwar gani kuma yake fitar da wagen shi iri daban-daban masu daɗi masu rawa zuciya iri ɗan ya fitar da wagen shi zaka ji ta kaji daɗin ta kuma zaka yi bare ta kai maka mintin da jin daɗi a kai na farko da wannan shine farkon zira daga cinan fata da cewa zaka danna mun kalman nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar kararwa da kuma alamar like kuma hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci da dai mun san wannan fitacen wage yana takarwar ganin da ya cancanci a ba masa ajinjina masa duba da wannan wage ke takarwar gani kai kanka zaka yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu gurbin kawo a da na fi domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana sauraron dukkan wasu fitacen aika na mu da dai mun san za ku yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu gurbin kun nawa da na fi domin ka ne zai tabbatar mana da cewa kana sauraron wannan channel din kuma kana bibiyar da mu a kowane lokaci tabbas za ka yi mana comment da like da share a cikin channel din domin ka tabbatar mana da cewa kana